تنتشي كل المجرة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Na muku gaisuwa irin ta addinin musulunci, ina kuma taya murnan sauki wannan azumi na watan Ramadan da kuma shiga watan Shawwal da wannan rana mai albarka, watan ranar sallah, ranar farin ciki, ranar ziyara, ranar taya kowa murna. Ina taya murnan ganin wannan rana, ina kuma ba mu shawarin ayi kokari ayi wannan shirkula lafiya. Muna kuma rubun Allah ya kamar zaman lafiya a cikin wannan kasa namu da wannan yanki namu, da wannan bala'o'in da suke tattara mutane. Allah ubangiji shiga ciki ya mana maganin su. Muna kuma mana fatan alheri, muna burin shiga cikin wannan kakata siyasa lafiya, muna kuma bukata a ita lafiya don siyasa rayuwa ce. Ni sunana Umar Ibrahim, ina Umar Ibrahim da Toko, wanda yake tafiya kashin ya kamata. Ina fatan alheri gaba daya, ina kuma jaddada burina na takara da kashin wannan jami'ar albarka ta APC, takarar kudurin Abuja, wato majalisar tarayya, House of Representatives kenan. ما شاء الله نقول لكم مع السلامة. بالمسرة ورد أيام تنامى تنتشي كل المجرة. أطلق الأفراح حرة عاد عيدي بالمسرة. ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. I join this community of Blessed Memory of Bauchi local government area of completing the fasting of the month of Ramadan, and also which marks the beginning of the month of Shawwal, which is also the day global Eid. Today is a day of happiness, day of visiting, day of sharing, and day of loving one another. So hereby invitation pray to Almighty God to grant us health, capability, and ability to within the occasion, to celebrate the occasion in peace, and also use the occasion to pray for peaceful coexistence, the security of life and property, the security of within the peaceful coexistence of peaceful living in the entire country, in the state, and the local government as well, and wherever we live. We wish us a very happy day and a happy ceremony. I am Umar Ibrahim, the Toko, under the banner of Ya Kamata, and a contestant of House of Representatives under the APC banner of Bauchi local government area constituency. Thank you for this. تهدي سعدها للناس تبدي والتهاني في علانا. غردت أطيار مجدي تورد الألحان تهدي سعدها للناس تبدي.